da suka yanka saniya sai ce ku ɗauko wani ɓangare na saniya, aka zo aka yanko wani ɓangare na saniya, wasu suka ce nan da tsakanin kafaɗa da wuya aka yanko, an gane ko? Da aka zo shikenan sai ce to a bugi wannan gawar na wannan dattijo babban wannan yaro, a bugi gawar da wannan ɓangare saniya, sai aka buge ta, aka bugi gawar sai shi dattijo sai Allah ya dawo masa da rai sai tashi. Ya tashi sai Musa ce ka faɗa mana wane ne ya kashe ka? Ya ce wanda ya kashe shi ne wannan ɗan nasa, wannan ɗan uwansa shi ya kashe shi, ɗan uwana wanda ya ce kuma ya kashe ni ne don ya ɗauki dukiyata ya auri ƴata, shi ne manufarsa. Ina faɗan haka ya Allah sake ɗauke ransa ya mutu a tsiyaki. Daman dalilin tare shi don ya faɗa, an gane ko kuma ya faɗa. Saboda haka ga wannan yaron sai aka yi masa hukunci na ɗaya, daman kamar yadda hukunci a musulunci ma haka yake, duk wanda ya kashe wani don ya yi gado ko idan ya kalma ya samu gadon ba ko da ya cancanta ba, ko da ne ya kashe ubansa don ya gaji kudin sa bai samu, ana haramta masa wannan dukiyar. Kun ga ya rasa dukiyar kuma ya rasa ƴar kuma ga hukuncin kisa a kansa. Me ya kawo masa wannan? Me ya ja masa wannan? Son duniya da son kai. An gane ko? To wannan labari dai yadda ya zo kaman haka, rashin gaskiya ba ya zuwa cikin Qur'ani bane ko ba ya zuwa cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda yawanci kamar Ibn Kathir ya faɗa game da wannan labari shine da su suddi da wasu sun ce akwai saɓani game da ainihin inda labarin ya bullo. Wasu suka ce an samu su ne daga Isra'iliyat, an gane ko? Isra'iliyat shine labarin da aka samu a cikin littattafan Yahudawa, an gane ko? Ko a Taura ko kuma littattafan su na tarihi, an gane ko? To amma daman duk wani da ka'ida ta musulunci idan aka samu labari daga ko wani abu ko wani hukunci daga Isra'iliyat, to ba a gaskatawa ba a karetawa, sai dai idan ya sabawa abinda shari'a mu ta zo da shi to wannan zai kareta, an gane ko? Saboda wani labari ba magana ce ta cewa ma ya shafi wani abun nan ba, bai saba wani abu ba. Saboda haka da yawa daga cikin malaman tafsiri suna kawo wannan labari. Mun fahimta ko? To, wannan shi ne labarin kissa ta Bakara da kuke ji a cikin suratul Bakara din. Ita ce kissar wannan da ya kashe ɗan babbansa da ya gaji kuɗinsa da ƴarsa da kuɗin diyarsa, kuma aka raya wanda ya kashe, ya faɗi wanda ya kashe shi, aka haramta su duk waɗannan abubuwa. Wannan shi ne kissatu bakarati bani Isra'il, kissar saniyar